Masha Allah, fitaccen jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Masar Kannywood Fatima Usman Kinal na ci gaba da baza capacity tare da angonta wanda aka yi ɗaura auren ba zato ba tsammani sai jin labarin ɗaurin auren aka yi, inda wasu daga cikin ƙawayenta ma suka bayyana cewar ita ma kanta bata san da ɗaurin auren ba, kurin daga tambaya ne sai kuma aka ɗaura auren. Aure dai a gun kowace mace da namiji babban farin ciki ne wanda kowane iyaye ko mahaifi da mahaifiya suna burin su ga 'ya'yansu sun zamo mata da miji domin gudun aikata barna. Fatima Usman dai na ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar shirya fina-finai na Masar Kannywood mata da suke da nutsuwa, kuma jarumar takan yawan fitowa ne a ɓangaren waƙoƙi da tallace-tallace amma bata fiye fitowa a cikin shirye-shirye na masana'antar shirya fina-finai na Masar Kannywood ba. Jarumai da dama a masana'antar shirya fina-finai na Masar Kannywood sun yi aure kuma sun zauna lafiya da mazajensu, inda wa'ansu kuma akasin haka ke faruwa domin saɓani kan iya shiga tsakanin ko da ba mace jaruma bace ba, saɓani kan iya shiga tsakaninta da mijinta har a rabu, wannan kadara ce wanda Allah ya rubuta ta. Sai dai wasu daga cikin jarumai a masana'antar shirya fina-finai Masar Kannywood mata sukan ɗaukar lokaci ba su yi aure ba, sai kuma daga bisani idan an tsufa kuma sai a zo ana da na sani marar amfani, domin kowa yakan so ya ga ya ajiye ɗan da zai masa addu'a ko da bayan ransa ne, ko kuma wanda zai na taimakonsa bayan tsufa, domin wasu daga cikin jaruman Kannywood mata sukan fuskanci matsalolin nan idan sun tsufa ba mai taimakonsu, kuma za su na tunanin idan sun rasu babu mai masa addu'a. Da wannan muke taya Fatima Usman Kinal murna bisa auren da ta yi, kuma sauran jarumai mata waɗanda suke son auren Allah ka musu mazaje na gari, amin.